Ni yanzu babban abin da yake damuwa. Ta za mu fita kunyar sirkan mu. Wallahi abin da nake tunani kenan. Abinci ba wani kamshi ba armashi? Ku kwantar da hankalinku. Mu da muke da raba gardama? Zahir Spices Curry? Ƙwarai da gaske raba gardama. Mun manta ba mu saba ne, shi yasa abincin bai yi armashi ba. Zahir Spices time? Wannan an yi shi ne saboda cire ƙarni. Har yanzu fa ba kai mu bakin nan namu abinci ba. Kai, menene ke kanshi haka? Raba gardama kenan, magani a gonar yaro. Kuna nufin Zahir Spices Curry? Ƙwarai kuwa. Wow! Kun ji wani kamshi da nake ji mai daɗi? Tun ma ba a kawo abincin ba fa kenan. Oke, wai dama ba ni kaɗai na ji ƙarshen ba kenan. Ai wannan ƙanshin na Zahir Spices Curry ne. Zahir Spices Curry? Ƙwarai kuwa, bari ma a kawo abincin. A duk lokacin da ake maganar girki mai daɗi da ƙamshi mai armashi, ana magana ne akan kayan ƙamshin Zahir Spices. Kina son abincin ki yayi ƙamshi mai daɗi kuma yayi armashi? To ki gwada Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme. Ana samun Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme a duk shaguna da ke kusa da ku.